Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Ina so na yi magana dangane da labari da na gani a BBC na wani da aka ce yana zargin ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wai kotu ta wanke shi. Nake ni subhanallah na rasa da zan kama, ko da yake inda zargin sa ake yi, so mu da addinin mu bai zo da hukunci akan zargi ba, sai dai akan abin da aka tabbatar. Inda aikin da ya aikata din ya aikata ne, so duk sanda aka ce za a kawo magana wani wanke shi da abin da ya shafa ka, wannan cin zarafi ne ga al'umman musulman duniya baki ɗaya, cin zarafi ne ga mu musulman Kano baki ɗaya. Yani mun ce cin zarafi ga mu musulman Kano, muna nufin cin zarafi ne ga arewacin Najeriya, cin zarafi ne ga musulmai a duk inda suke. Wannan abin ƙaruwa yake yi kullum. Mene dalili kuwa? Shine rashin ɗaukar mataki. Mun riga mun san cewa duk sanda aka bar mutane dama kamar dabbobi, suna yin abubuwa da ya wuce na dabbobi ne. Misali, duk sanda aka ce mutane an ce an ba su freedom su yi abin da suke, za ka samu a cikinsu wasu abubuwan da suke yi sun wuce abin da dabbobi ma za su yi. Yanzu kamar an ka duba yadda abubuwa suke a duniya, duk inda ka duba yadda mutane suke lalacewa, yadda cin zarafi ya zamto normal a tsakanin mutane, kuma ya zamto a ce har a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a ringa yin neman mafaka ga wanda duk wanda ma zai yi tunanin wata mafaka ga wanda ya taɓa Annabi. Ni na farko ma ina yi mai kallon wannan musulmi ne kuwa, shin ya san wane Annabi? Wa'annan kamar 'yan yaƙi da wannan ɗin human right ɗin nan da ake magana, da an yi magana na hukunci ga wanda ya taɓa Annabi, za su fito suna sukan abin. Lokacin da suke batun nan, bayan da kwanakin baya aka yanke wani da ya taɓa mutuncin Annabi, suka fito suke magana, sai daga baya aka zo kuma aka yanke wani da ya yi fyaɗe hukunci na kisa, same hukunci, sai zamto wancan ba su fito suna magana ba. Maganar da suke a can shine lokacin da aka yanke wanda ya taɓa Annabi, wanda ya taɓa janibin Annabi hukunci, maganar da suke shine ta yaya za a zamto wai bai kamata a ringa a kashe kowa ba akan kowane laifi. Mutum kowane laifi yayi bai kamata a kashe shi ba. Wancan kuma da aka ma ya fyaɗe, da aka yanke mai hukunci, ba su fito suna magana bai kamata a kashe shi ba, tunda bai kamata a kashe kowa ba dan yayi wani laifi. Ka duba wani shirme, ka duba wani ma'auni da baya zama a hankali. Ma'ana abu ya zo daidai da ra'ayinsu ne sai a yi, to in bai kuma ya saba da ra'ayinsu kar a yi. Sannan kar a manta ka, mu fa ba daidai muke da bara an sa shi a haka wannan hanya. Kowace al'umma suna da al'adunsu, suna da tarbiyyansu, suna da abin da suke girmamawa, suna da red line nasu, suna da iyaka wacce in ka ƙetare ta za a dora a taka ma birki. Sannan duk al'ummar da ba ta da wannan abun kuwa tabbas ba al'umma ce ba ta da bambanci da dabbobi. Wannan za mu kirawo ta. Abin da ya raba mu da dabbobi shine dama a ce akwai iyakoki, ma'ana akwai dokoki, akwai abin da ba za ka taɓa ba. Duk society da kace za ka ga inda akwai abin da in ka je ba za ka taɓa ba. Yanzu in ka je ƙasashen turai, za ka ga inda suke girmama tutocinsu, ba za ka taɓa ba za ka ƙona ba. In ka ƙona za a iya hukunta ka a kai. Wannan abu ne mun riga mun sani. Shin me yasa kuma mu abin da ya zamto shine mafi girma a gun mutum suke
wasu ɓata gari daga cikinmu wanda suna gani wai sun waye, alhali lalacewa suka yi da rashin tunani, ma'ana ƙarfin tunanin su ba su da ƙarfin tunani da zai sa su yi tunanin cewa fa kowane yanayi ne na ya sunan shi na ɗabi'a ta kowace al'umma suna da kasancewar suna da wasu iyakoki nasu wanda ba a wucewa. Shin ba za su tsaya su yi tunanin nan ba? Babu wata al'umma da za ka same ta ba ta da wasu iyakoki, babu. Da inda ka ji za ka ga akwai iyakoki. Mu ne kuma za a ce ba za mu yi saka iyakokinmu ba? Shin mu ne dabbobi? Kuna magana freedom duk sanda ya zamto za ka ci zarafin wani ba freedom ba ne ba. Duk yadda sanda ya zamto za ka zo cikin mutane al'umma ka ci zarafin abin da suke girmamawa, kai kasancewa wannan ba freedom ba ne ba, neman rigima ne. Sannan alhamdulillah mu a matsayinmu na musulmai, Allah dama ya manzo sallallahu alaihi wasallam yanda ya nuna mana tsarin musulunci shine shi mutanen da ba shugabanni ba sa ɗaukar hukunci a kansu da hannunsu. So ba daban haka ba kuna tunanin irin abubuwan nan da ake zamu ringa barin shi yana tafiya a banza? Kun san ba zai taɓa yiwa ba. To kasancewar addinin ya koyar da mu, shi yasa muke yin shiru. Amma ku ringa fitowa kuna ƙoƙarin kare masu yin wannan abun, wannan ba ƙaramin neman rikici kuke yi ga kanku ba, da neman la'ana ga kanku, sannan da neman jawo wa kanku tsana daga ɓangaren al'umma. Saboda dama in dai aikin al'umma kuke yi, to za ku girmama abin da suke girmamawa, za ku bi duk abin da ya zamto sun sa layi ne, za ku bi abin nan mutuƙar layin bai shiga haƙƙin al'umma ne ta ɓangaren hankali ba, ma'ana wannan layin da aka sa bai saba hankali ba. Mu kuma mun riga mun san cewa duk sanda ya zamto za ka zagi duk wani abu mafi girma a wajen mutane, ka san wannan abu ne, layi ne na hankali wanda in ka wuce shi ka san komai zai iya faruwa a kanka. Mun riga mun sani. Ya kamata mutanen su hankalta, su kiyaye. Wallahi muna ƙaunar Annabi sama da yadda muke ƙaunar kawo kanmu. Wallahi muna ɗora rayukanmu a kan layi a ringa bi ana kashe su a kan annabinmu, saboda shi ne mafi ɗaukaka a zukatanmu a cikin duk halittun Ubangiji. To don haka ba zai yi a ce wani ya ringa zuwa yana taɓa mana shi sannan har wasu su ringa fito suna ƙoƙarin kare shi ba. Ba zai yi a cikin al'umma irin al'ummar ta Kanawa ba, gari na Muhammadawa. Wassalam.